Mutunci foundation baya goya marayin nan, ku zo ku ji ni marayin nan, na kasassu na ne Yarima nan. Saurawa ba za a ware ba, marasa lafiya a dudduba, makarantu kuma kuna nan gaba, Mutunci foundation ta kuce. Ya Allah duba marayu, ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci foundation ta kira ga mutane mu daure mu agaza. Ya Allah duba marayu, ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci foundation ta kira ga mutane mu daure mu tallafa. Ya Allah duba marayun, ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci foundation ta kira jama'a kuma daure mu agaza. Ya Allah duba marayu, ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci foundation ta kira jama'a dan Allah taimaka. A komai za da fara ilahu shi ne kira a farko, shi ne ya gago abba da umbi, ya rabu na zo dauke da boko. Ka ba da dama na rera waka kan marayu za da sako. Allah marayu suna ta kuka, ya rabu suna fitar tallafinka. Ya ba mutunci foundation mun zo, ka ba mu dama don isar ka. Na da Yarima gaida shi, marayu sun yaba aikinki. Mubarak sarki yabi saraki, fannin marayu ban juya baya. Ya Allah duba marayu, ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci foundation sun kira jama'a kuma ta so mu tallafa. Maraici in har kun duba zai iya riske ɗayan kowa, kuma shi da an ce na kowa ne, ku gana zancin Hausawa. Maraici tamkar ajali ne, ba wanne ke yin warewa. Idan kai wa maraya taimako, ladansa ilahu yake baiwa. Wannan ne sanya Mutunci foundation ke ta kiran kowa. Ahmad na yi kira, kar mu sake mu taimaka. Ya Allah duba marayu, ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci foundation na kira jama'a dan Allah mu agaza. Kungiyar Mutunci foundation tana ta kiran duka al'umma. Yi taimako ga marayun nan domin mu kara musu himma. Ko kuɗi ko tufafi, hakan zai saka su siyo azama. Mutunci foundation a gari da na Yarima ta yau nazari. Shamsiya Sadi na yi kuka da na shiga gida na marayun. Allah duba marayu, ka tallafe su suna neman agaji. Mutunci foundation ce ta yi kira jama'a.